تعتبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى مقوى مقومي مقوى أبو صديق أبواني الله ليسا كبام دامل حلرتا وانا وطا من سركي وانا وطا من البركة وانا حكيت ما وطا رمضان وانا النبي صلى الله عليه وسلم يا يقول كد الله يكششي بكاوش بوانا وطا إني كتوى اللهم بارك لنا في رجب وشعبان اللهم بلغنا رمضان يا الله تأمم البركة أتكم وطا من رجب يا الله كيمنا البركة أتكم وطا من شعبان يا الله كيم وطا رمضان وطا نمي مهم وانتين قسلين كراتتك دا داما سموتي أنام أدنغاني لزنجم وطا رمضان منا قولي ما الله سبحانه وتعالى ديسا منا دقا تكيم وانا زامو عزم جيشي بنا kuma muna roƙon Allah ya cika mana ladanmu gabaki daya. Idan kuka duba ƴan uwa musulmi, da yawa muna tare da su a bara, an yi azumi tare da su amma bana babu su. Yau muna ɗaya da watan Ramadan shekara ta 1337 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai 1437 wanda ya daidai da ranar 6 da watan juin 6 da watan juin na shekara 2016. Za mu ci gaba da tafsirinmu kamar yadda aka saba a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin sabilul huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi, kuma muna roƙon Allah ya mu ga mankatar da faɗin daidai. Idan ku manta ba, shekarar da ta wuce mun tsaya akan aya ta 26 a cikin suratul Yunus. Aya ta 26 daga kanta ne zamu tashi bana insha Allah zamu dasa. Aya ta 26 a cikin suratul Yunus. Falin tafaddal fatfat mashkuran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. الذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب subhanahu wa ta'ala. Bayan ya mana bayani iri daban-daban na mutanen da suka huce, sannan kuma na irin ayyuka waɗanda suka yi aikin kirki da irin abubuwan da za su samu na alheri, sannan kuma na irin waɗanda suka yi mugun aiki suka butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala, da irin balbalin bala'in da za su shiga ranar kiyama, sai Allah yake ce mana lilladina ahsanu alhusna wa ziyada. Lilladina ahsanu, ai naga waɗanda suka kyautata ayyukansu suka yi aiki managarci a nan duniya, duk abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umarce su sun tashi da shi, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hane su sun hane daga shi. Ahsanu, sun kyautata. Lilladina ahsanu, waɗanda suka kyautata rayuwarsu suka ƙi son zuciyarsu
saboda layatin mu iman a hadukum annabi sallallahu alaihi wasallam yace imanin ɗayan ku baya cika har sai san zuciye shi ya zo taba'an lima ji'tu bi yayi daidai da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi saboda san zuciyarka in ya kasance bai ba daidai da abin da annabi ya zo da shi to har yanzu imaninka bai iya cika ba sai duk kodayaushe abin da zuciyarka take so ya zamanto sunna ne littafin Allah da hadisan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alladhina ahsanu suka kyautata a cikin rayuwarsu menene sakewarsu husna wa ziyada kalimatu husna canza ku ji wa saddaka bil husna ta zo ruwaya akan cewa ita ce kalimatu la ilaha illallah suna da husna anan abinda ake ni da husna ita ce aljanna saboda sun kyautata to sakewar kyautatawar da suka yi sun yi aikin kirki a rayuwarsu sakewar aikin kirkin da suka yi shine Allah zai ba su aljanna ranar kiyama Allah ya sa mu na ciki aljanna kowa yana son ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an lullube aljanna da abubuwan da zuciya batta so zuciya batta so kaga ka tashi sallah kai azumi zuciya batta so da wahala ka tashi kai ne saraka ka kudin ka ga mutun ga gashi din yana koya maka rowa kada kai amma ka hudda kai aikin Allah duk abubuwan da zuciya ne batta so aka lullube aljanna shi yasa Allah yake ce mana falakata hamal aqaba me yasa baka kutsa ba cikin duk aqaba cikin da ke da kai duka abubuwan da zasu sadde ka daga bin aikin Allah me yasa baka kutsa ba kai aiki an gane da kyau ko sai Allah ya ce husna wa ziyada to anan me ake nufi da ziyada kin wannan akwai bayani wanda yake shine na hadisin Suhaib Suhaib sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhraj ahmad wa muslim min hadisi suhaib anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi alaya wa qala idha dakhala ahlul jannati jannata ahlul jannati jannata wa ahlun nar nara nada munadin ya ahlul janna inna lakum indallahi mawidan yuridu an yunjizakum fayaqulun wa ma huwa hadisin yana mun bayanin cewa lokacin da ɗan aljanna suka shiga aljanna an yi hisabi an kida kowa ya shi ɗan wuta sun shiga wuta ɗan aljanna sun shiga aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nada munadin sai wani mai kira yayi kira wani mai yekuwa yayi yekuwa menene zai ce ya ku ɗan aljanna ku saurara ai kuna da wani alƙawari a gurin Allah yana so ya cika muku shi wani ƙarin abu wanda Allah subhanahu wata'ala yake so ya ƙara muku shi gashi nan gurin Allah subhanahu wata'ala yana bayani sai yace mi yuridu an yujizukum fa yaqulun wa ma hu yace mi ne ne wannan kuma alam yathqal mawazinana shin Allah bai nauye ba ma'auninmu lokacin da aka zo ma'auni kun san ma'auni wanda ya nauyi shi yake shiga aljanna ko wanda ya nauyi da aikin alkhairi ma'aunin kuma wanda ya saka kafa wanda ya ramni yayi ya zama aikin shi ya zama aikin shi bogi ne sai wuta su kuma ɗan aljanna za su ce ba Allah ba ya nauye ma'auninmu har ya sa aikinmu na lada ya yi aikinmu na zunubi ya rinjaye shi ya gafarta mana ga mu za mu shiga aljanna a ce eh ya muku wannan sannan kuma wayabyaddu wujuhana sannan Allah ba ya haska gaba huskokinmu huskokinmu suka yi kalkal kun san Allah subhanahu wataala ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun ranar da wata huskoki za su yi bakin kirin saboda huskoki ne na butulu huskoki ne na kahurai kuma wasu huskoki farare ne saboda hasken Allah subhanahu wataala a wannan rana kowa so yake huskar shi ta zamanto fara ce ba Allah ba ya haskaka huskokinmu kun ga abu nawa abu na biyu Allah ya nauye ma'auninmu sannan kuma Allah ya haskaka huskokinmu kuma wa yadkhulna aljanna kuma Allah ya sanya mu aljanna gabaki daya duk wahalar da ake sha menene aljanna ce ake so a shiga kawai duk wahalar da mutum yake sha aljanna ce yake nema to gashi Allah ya haskaka ya nauye ma'auninmu Allah ya haskaka huskokinmu sun yi fariƙal sannan kuma Allah ya sanya mu aljanna to kuma menene hallo za a ƙara mana babu wani abu wani abun ƙari su a gurin su shikenan
wani abubuwan guda uku ko guda hudu wai zazzewa wani anin nar ba Allah ba ya kaukauce mu daga wuta duk abin da kake baka so ka shiga wuta Allah yake ce mana a cikin alqur'ani fa man zubziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wanda aka kaukauce shi daga wuta aka hana shi shiga wuta aka sanya shi cikin aljanna to shine ya samu rabon gobiya kun ga abubuwa guda nawa suka fadi guda hudu ko wannan abubuwan gaba ɗaya ta suke shikenan magana ta kai ba Allah ba ya nauye mu aunin mu ya haskaka fuskan mu ya sa mu cikin aljanna ya sa mu shiga cikin wuta kuma menene hallo Allah zai kara mana ai yayi da samu da komi yayi da samu da komi Allah subhanahu wataala kala sai yace fa yakshifu lahum alhijab fayanzuruna ilayhi ga babban abu fa yakshifu lahum ilayhim lahum alhijab fayanzuruna ilayhi yace fa wallahi ma a'tahum Allah shay'an ahabbu ilayhim min an-nazar ilayhi sai Allah subhanahu wataala ya hudda musu wata kwakwanya da take idan su ko kuma a hudda hijab sa shamakin da ya tsare su da su ga Allah sai su ga Allah ɗan aljanna Allah sa mu nan ciki ranar da za ga Allah yace wallahi za su ga babu wani abu wanda ya jin dadi da murna wani abu wanda ya yi dadi kamar kallon Allah ganin Allah yayi aljanna dadi Allah yake ce mana wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira wata huskoki a wasu huskoki a wannan ranar Allah ya yarda da su suna kallon ubangijinsu ganin Allah yayi aljanna dadi suwa za su ga Allah ɗan aljanna za su ga Allah a duniya ba a ganin Allah ba ka zo ka ce mun ka ga Allah ya baka kaza baka za wannan ƙarya ce shirme ne annabi Musa ba ta Allah ba ta lan tarani aina baka iya gani na walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makana fa sawfa taran yace kalli wancan dutsen in ya tabbata dutsen sawfa a gaba la'alla ka gani sawfa zaka gani a gaba ba a yanzu ba a yanzu cikin ka bai iya dauka sai yace mi falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu min dakka lokacin da Allah subhanahu wataala ya dan dosa na hasken shi kadan zuwa dutsen annabi Musa kuma ya kalli dutsen dutsen ya watse annabi Musa ya kwadi ya suma baka iya ganin Allah wane kai wa ga wadi ganin Allah amma akwai ruwaya ta cewa a mahulki ka iya ganin Allah to a mahulki aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi kaga Allah annabi yace nurun anna yura haske ne ya zan iya gane shi ba iya gane shi amma a aljanna za a gyara mana cikin mu za a gyara mana karfin idanuwa za a yanke a fare hijabi sai a ga Allah ganin Allah ya yi aljanna dadi wasu daga cikin yan aljanna sati sati za su daga ganin Allah wasu kuma sai wata wata wasu kuma sai shekara su ga Allah sau guda shine wannan ziyade shine ga lahumul husna wa ziyada suna da kyautatawa aljanna an ba su aljanna wa ziyada kuma da ganin Allah Allah sa mu ciki sai Allah ya ce wala yarhaqu wujuhum qatarun wala dhilla huskokin su wata kura ba ta lillibe ba wasu huskokin su wala dhilla wala wani kaskanci bai lillibe ba huskokin su su ɗan aljanna ulaika ashabul janna wannan sune ɗan aljanna hum fiha khalidun wanda za su dawoma a cikin ta hal abadan abada to kun ji bangaren guda waɗanda suke na mutanen kirki sai Allah ya ce mi والذين كسبوا سيئات amma wanda suka aikata mugun aiki duk abin da Allah baya so sun aikata shi su babu ruwan su da tunanin cewa akwai aljanna akwai wuta babu ruwan su da tunanin cewa mu gyara aikin mu saboda goben mu babu ruwan su da tunanin rayuwa wahala gare ta ba duka ba kuma mutum yake tunanin cewa lalle lalle mutuwa zai yi goma ga Allah sannan kuma ita mutuwa nan ta isa babban mai wa'azi wanda mutuwa ba ta mai wa'azi to wa zai iya mai wa'azi wani malami zai iya hawa mumbari ya mai wa'azi wanda mutuwa ba ta mai wa'azi kana gani in a unguwarku ba a mutu ba a garinku an mutu in a garinku ba a mutu ba a unguwarku an mutu ko a karcenku ko a gidanku ma wani ya mutu kai dai ka taba ganin wani ya mutu kuma ya tahi bai dawo ba kuma bai dawo ba kuma kana gani tahiya a kuma ka tabbata turkin ka da ya zo
in ka yazo yanzu mutun nawa muke tare da su bara a cikin azumin nan mun yi azumi tare da su bana bisuna suna ina suna cikin kasa da za a tambaye su me kuke so a yanzu da sun ce raka'a daya a cikin watan Ramadan raka'a daya a samu a ba su dama su yi da amun ba ruwan gashi nan sai mu shan take sai me akwata abu faram magana ta kare an gane ko kenan tunanin gobe ba kowa bane yake shi sai wanda Allah ya zaba sai musulmi wa'annan wanda huskokin su suka lulluba hataru walladhina kasabu sayi'at jazaa'u sayi'at bimithliha Allah yace wadanda suka aikata mugun aiki to sakamakon mugun aiki kwatankwace shi mugun aiki suka yi a duniya to sakamakon da za a ba su shine a saka su huda saboda mugun aiki suka yi su kula ba da su ba Allah subhanahu wataala bimithliha wa tarhaquhum dilla sannan kuma ga kaskanci ya ruba musu wala kandatu awala kance kamma mala'ikuna cikin wuta su dinga a lam ya'tikum nadhir daga an watso su cikin wuta ashe mai galgadi bai zo muku ba ko a ba ga ya muku ba kaza da kyau kaza ba kyau ina an ga ya musu Allah ya ce mi ne gaba malakum min Allah min asim ai babu wani wanda zai iya tsaidawa ya taimake su a gurin Allah ka annama ukushiyat wujuhum in ka gansu kama an lillide huskokin su qit'an min al-layli muslima da wani yanki na dare mai duhu dan tsananin duhu a bakin su a huskokin su kamar wani yanki na dare an lillide huskokin su musliman mai tsananin duhu kun san dan mutai ake mai da huskar shi gashi bakin kirin an mai da shi bakin kirin kuma da bulan ido ya zama bulu an cakul idan ya zama bula kuma gashi ku dora bula a cikin baki ya cikin labu idan mu kuma bula da kwal gashi nan kuma baki kirin tarhaqhum dilla kamar an yanke daga kaskanci ya ruwa musu kuma kamar an yanke wani yanki na dare mai duk an lullube shi da su sai Allah ya ce mi ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wa'annan su ne ƴan wuta waɗanda suke dawwama a cikin wutar nan hal abadin abada Allah ke yi sai mi gaba yawma yahshu wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladheena ashraku shirka ga Allah makanakum kudakata a nan gurin kudakata za a rarrabe wamtazul yawma ayyuhal mujrimun a rarrabe kurabu a keɓance su share guda ya ku mujrimun mutane a rarrabe su a tsaida su share guda za a gaya musu to makanakum antum wa shurakaakum da ku da waɗanda kuka biyayya a makabce za a tsaida su a nan za ka ga kuma inda wanda aka bi da wanda suka bi ana tsinanne ne ko kuka samu kuka bi ku kun ce za ku kai mu aljanna ai abun ba kaman ba kaman abun mamaki wai mutun ya ce zai baka aljanna mutun ya ce zai baka aljanna kuma wai ka yarda wai zai baka aljanna a hankalinka sai ka rasa ina hankalinka yake hankalinka salim ingantacce hankalin dan adam shi da kanshi ya iya kama kanshi aljanna bai isa ba in ka ce mu mutu yace zai baka aljanna tambaye shi ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai amince ma Fatima aljanna me yace mata
يا فاطمة بنت محمد يا تي فاطمة يا محمد يا تي سليم من الله شاء بانا إيه متي قومي أقول الله يا تي يا سفيا يا سفيا أما شجوا دبابا عن نبض سفيا يا وعدك أنيني أما إن شاء الله متبايع إيه متي قومي أقول الله تي يا ما كان to kai kuma wani zai zo ya ce zai baka aljanna kuma ka yarda ka dinga bin shi kana mai bauta kana mai duk abin da sai Allah ake ma ina hankalinka ya shiga ya kai bawan Allah abin akwai batan basira inda ya kamata kowa ta kan shi yake ba kowa a ranar kiyama nafsi yake kan shi kaina kowa ta kan shi yake kuma alƙalin Allah ne sai ka zo kuma ka yarda wani ya batta ka zai baka aljanna wani ya badda ka ka mushi kaza ka mushi kana mushi abin da sai Allah ake ma ai wannan batun basira to a wannan rana in aka kebance ga wanda suka bi ga wanda aka bi hatta shedan kanshi neman hujja yake ba mutane ce musu sai na baku hujja ko da auto ko wasta jabtum bi ko bun ku ne kiran ku ne ce ku zo kai kaza ko kuka bada kuka bi na ka muku hujja ai ban ka muku hujja to ka gani balle wani mutum yazo yace zai kai aljanna sai kaga gaba makanakum antum wa shurakaakum fa zayyalna bainahum sai mun rarrabe tsakanin su a rarrabe wa'annan da wannan wa qala shurakaakum sai wadanda suka ma shirka suka bin wannan yace musu ma kuntum iyyana ta'budun ai ba ku ba mu kuke bauta mu ku bauta ma mu bamu je ku bauta kaji inda iskari ne duk wanda ya ingiza ka baka ba alqur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sai kun yi tsinanne ne da kai da shi a gobe kiyama ni nace kai nace ku kuke mun mana ku kuke mun makar laili wannan hari ma kirtin dare da rana kuna samu muyi kaza kuna in biza mu sai ai tsinanne ne da kai da shi nace ni ban ce ma baka yi ni nace kai shi kuma yace ku samu kai ka samu ai kowa ne ma annabi isa fa sai ya ma kanshi shaida ko lokacin da Allah zai tambaye shi me yasa suke ta wannan tsinanne ne saka musu ai kowa gujewa ne yake ya yarda an mishi ibada ka yarda an ma abinda Allah yake so to a ran nan kai itiraf da wannan ai wannan bai yiwuwa annabi isa Allah ya tambaye shi a anta qulta lin nas ittakhaduni wa ummi ilahain kai ne annabi isa Allah zai ce kace ma mutane su kama ka alloli da kai da uwarka sai ce subhanaka sarkaka ga Allah ba kullu rubban ga musu ba annabin Allah annabi Isa alaihi salam babu abin da nace musu sai abin da ka umurce ni Allah ban ce musu ba haka nan to annabi Isa ma yana ma kanshi shaida yana neman abin da suka mai na bauta dan kai a kulla mishi to ina wa kai mutum jagal baka san ba inda kake eh ya za ka yi kai ai baka yarda ka ce ka yarda da cewa lalle ka umurce su maka bauta idan har kai ra'ayi ka shiga uku a gaban Allah subhanahu wataala ka yarda da cewa ka yarda sun maka bauta ina neman ingije su kake kan ma su zo wurin ka su kuma kai ka sa su yau da gobe har lokacin kuma suna gaya maka a gaban Allah to kaga mu ko abu kenan ana tsinanne ne ya wannan yace ku kuka ce mu kaza wannan yace abu mu ce mu ba mu da kun ce mu kaza wannan sai Allah ya sai da maganar gaba ta shine Allah yake ga mun tazul yawma ayyuhal mujrimu alam ahad lakum ya bani adam alla ta'budu shaytan innakum lakum adu'un mubin wa an ibuduni hada siratal mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qil ku duba inda Allah yake fadiwa ban ga muku ba ya ku diyan adam kada ku bauta ma shaytan kada ku bi shi maki ne a tare da ku to yau arrare wannan ya ce ku ne ku ku sa mu muku bauta su sun ce ba ku ba ko mu ta ku ba ko mu ce ba ku sai ka kaka ba fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum ya isa mai shaida Allah tsakaninmu da tsakaninku in kunna an ibadatukum la ghafilin ai mu ba mu san ba kuna mu bauta wai abin yanda yake kamar mutum ne ana wani taro sai zo ya ce maka kamar misali da ake tafiya harshe sai zo ya ce maka a ba ni guzurin ka kudin ka gaba daya kun mun je ilin arfana ba ka yarda din ya tafi ka duka kudin ka yace rendezvous a ilin arfa yo ganin shi ma kai ganin shi ma ba kai ba ai a ilin arfa
to kamar haka nan ne shikenan kamar duk abin da yake so in kun je lahira zai kai ka aljanna aljanna lahira da kowa iya nafsi nafsi ina ma zaka ganshi lokacin da za ta tsaya ku kuma tabarra'na ilai sai ai tabarra'i tsakanin ku kai da shi kowa iya zagin kowa sai Allah ya sakewa sai kaka gaba هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم بالحق وضل عنهم ما كانوا يفترون الله سبحانه وتعالى هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت a wannan rana a wannan lokacin kowace rai za a fito a bujurto da duk aikin da ta aikata duk abin da kai alƙalin Allah ne wardu ilallahi maulahum haq za a maido su zuwa ga Allah maulahum majibincin al'amarin su na gaskiya a nan duniya ya suka yi gashi ana maulaya wane ne maulaya wane ne maulaya wane ne sun ki maulahumul haq ubangiji Allah wanda yake majibincin al'amari na gaskiya sun ki su mai biyayya to yau an komo wadalla anhum ma kanu yaftarun duk abin da suke kirkirawa na ƙarya ya bace la ilaha illallah shi yasa har kullun bayanin da muke cewa ya jama'a kalka yarda da komi kalka yarda da kowa ka yarda da aikinka kawai domin komin nan da kowan nan tserewa zai ya barka fintin kau zai tsere ya barka babu abin da zai tsaya tare da kai sai aikinka ka yarda da aikinka ka gyara gamuwarka da Allah subhanahu wataala shi kadai aikin wannan naka shi kadai zai tsaya tare da kai amma in wane ne shi duk karabarka da kai da shi duk kusancinka da kai da shi zai tsere ya barka a wannan rana tunda san da kake ma mutuma bai kai ba yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake san ya shi fatima ko ba haka bane kudu ba yanda annabi yake san fatima amma me yace mata cai in kudi ne ta tambaya ya bata in yana da bai iya mata komai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana san ta tsananin san da annabi yake ma fatima ɗin shi ku ga bai lokacin da ya hana ali ya mata kishiya Ali radiyallahu anhu zai ma Fatima kishiya to wanda za a armo ya kahurici annabi ya ce ya kahuri batta gamuwa da ɗiyan ma'aikin Allah a gida guda in so kake ka kawo waccan mata to sako min ɗiyata in ya so ka je ka armo wannan ba soyayya ba ce mata ta annabi ga ɗiyan shi amma duk da wannan annabi ta yi ma Fatima ta tambaye shi in tana da tana son kuɗi in yana da tabbar ya bata amma gurin Allah bai iya mata aikin ki kenan kai malamin naka da kake bi ko wani babban shehinka da kake bi ko wani babban abokinka da kake bi ko wani wanda yace zai kai ka aljanna duk san da yake ma ya kai san da annabi yake ma Fatima bai kai ba hal a raya wata fikira cewa duk wanda yace ma shehin shi me yasa wai ya kago ta ba menene mallan shehin lahu ba shaitan shi ba ko ya ne ibada wanda zai da shi shaitan ne shi shi malami ya koya maka Allah ya ce annabi ya ce abinda baka gane baka ce malam ina hujja haka ne shari'a ina hujjar kaza ina hujjar kaza sai su tura cewa ai kar ka tambayi malamin ka hujja yau me aka yi kenan kenan ba karatu ba kake ba addini ba kake so ka koya sai ka tambayi hujja sai ka tambayi hujja me Allah ya ce akan kaza me yasa muke kaza me annabi yace akan kaza me yasa muke yin kaza shi ne shari'a shi ba shi zai kai ka aljanna aikin ka zai kai ka aljanna aikin da kai shi zai kai ka aljanna kowa ta kai shi kaga dai da wanda suka fita wanda aka ana tsinanne ne a gaban Allah Allah zai dakatar da abu duka Allah ya yi shari'a sai kaka gaba eh duk abin da suke kage ya bace saboda sun yi kubuta da gare su in aljannu ne aka bi manya-manyan aljannu da kuka yi dabin su su mu kaza an ka musu madara an ka musu kaza an ka musu abinci an ka miyan aljannun za su ce lokacin da kuka kawo madarar kuka ajiye mun sha a nan ku zo ka ɗauke madarar kuka sha mu yana ruwan mu ba mu ce ku bi mu kawai ku kuka bi mu
مكر الليل والنهار حسبنا الله ونعم الوكيل. تجب قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي فسيقولون الله قل فهل فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. الله وانا ايو يد زعفار يزو بلورة كيو اكنسو da farko ya kamata kuma kowa ya san cewa akwai abubuwa guda hudu imanin ka bayya cika sai ka tabbatar da su a cikin kirshinka sai ka tabbatar da Allah subhanahu wataala shi yake rayawa babu wanda isa ya raya sai Allah Allah subhanahu wataala shi yake arzutawa babu wanda isa ya arzuta sai Allah Allah subhanahu wataala shi yake kashewa babu wanda yake kashe sai Allah Allah subhanahu wataala shi zai tada mu gobe kiyama mu babu wanda yake tada mu gobe kiyama sai shi Allah Allah subhanahu wataala da ya zanu wannan yace ka san innallaha khalaqakum thumma yarzuqukum thumma yumitukum thumma yuhyikum su hudun wannan sai tambaya halimin shuraka'ikum man yafa min dhalikum min shay shin a cikin wanda kuke gama bautar shi akwai wanda zai iya wannan abun la shakka jawabun la ne wannan abubuwan guda hudu idan kana so imaninka ya garrasu imaninka ya tabbata a cikin zuciyarka sai ka fara saka su a cikin shi kai imaninka ka tabbatar da Allah ya halice ka babu wanda zai halice ka kuma sai shi Allah subhanahu wataala ka tabbatar da Allah yake arzuta ka in me ka samu Allah ya baka babu wanda zai arzuta ka da komi ne ne sai shi Allah subhanahu wataala ka tabbatar da Allah zai kashe ka cuta ba ita bace mutuwa nawa suka yi cuta suka warke nawa lahiyar su lau ga sunan daren da kan ashe hal an hudo likawanin sa wa kam min fatan yamshi wa yasbihu lahiyan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri jiwa saurayi zai hudo lahiya lau ya hudo yana tahiyar shi iya jin dadi ashe shi bai san ba hal an hudo likawanin shi kasuwa a ran nan an hudo likawanin da za a lullube shi magana ta kare kenan mutuwa ba ita bace cuta cuta ba ita bace kuma mutuwa lokacin ka ne in yayi kawai ka mutu sannan kuma Allah subhanahu wataala shi zai tada mu ranar kiyama kada ka zama to daga cikin wanda suke cewa babu tashi ranar kiyama da yawa cikin halittu wasu suna gani cewa babu wata rayuwa bayan wannan rayuwar sun ka suka so da yawa akwai wanda suke cewa a duniyar ce anan ne za a komo ba komai bane ba ko kuma akwai wanda suke cewa ai mutane canjin gida ne ake shanjeman da maison in aka aika a wannan gida kan rayu har ka tsoho ka mutu sai a sake aiko ka a wancan gida shanjeman da maison ne canjin gida ne to kun ga duka irin wannan ra'ayi ne falsafa ce wanda ba ta da tushe a musulunci aqidarka ka garrasa ta akan wannan abubuwan guda hudu ka maida ma Allah subhanahu wataala shi kadai zai yi to mu komo kan wannan ayoyi sai yace mine da fari kul man yarzuqukum minas samai wal ard ya musu wane ne yake arzuta ku daga sama da ƙasa mine ne ake arzuta mu daga shi daga sama ruwan sama ko daga ƙasa ba sirrai ko abinci ya fito a girba iri-iri na abinci dawa wake alkama wacece shinkawa duka gasu nan wanda suke fitowa wane ne yake wannan Allah ne subhanahu wataala wane ne yake sauko ruwa daga sama Allah ne subhanahu wataala
akwai wanda yake sai sabko ruwa daga san mu ba Allah ba diwa sun goda an hadari ya ga gungumo a ce a tada wani jirgi wata shekara ba a ce a tada jirgi ya zuba mai ruwa ya zuba mai wani sinadarai sai ya narke sai jirgin yayi ta yawan shi sauko ba ai ruwa in ruwa ake so roƙon Allah ake istisqa ake sallar shayar da bari a wuta ai sallar raka'a biyu a roki Allah subhanahu wataala sai Allah ya kawo mana ruwa musamman a wannan lokaci namu na yanzu anan da magara muna bukata tun musallatai ayi addu'a ayi ta'addu'i cikin hutir na ya mugisa agisna ya mai saukar da ruwa ka bamu ruwa ruwa muke so ruwan sama waye isai muna wannan Allah ne subhanahu wataala waye sai hudo mu wannan tsirran Allah ne subhanahu wataala sai mi kuma amman yaj'al amman yamliku sam'a wal absara wane ne yake mallaka jinku da ganin kaga a nan gurin jinka da kake gani na wane ne na Allah ne subhanahu wataala ganinka da kake gani wa na wane ne waye ya mallaki wannan Allah ne subhanahu wataala ko ba haka ne bane ba duka waye mallaki wannan abu kuma shi na basira kun san akwai shi akwai shi akwai wanda zaka ji banza kawai da kashi ya huce ko aka ba ka ba akwai shin kuma da in ya shiga zuciyarka zai bada wannan zai maka amfani da gani na basira gani na tunani wanda bai aiki da kwakwalwar shi ya tuna shi yana dan adam din shi akan ayatar din shi yake tunanin wannan to ai dabba ma ta yi shi me bambancin tsakanin mu da dabba hankali tunani me yasa aka yi haka ina huce yin haka shine bambancin mu da dabba wailla duk abin da kake yi dabba tana yi dabba tana cin abinci kai kana cin abinci dabba tana barci kai kana barci dabba tana kashi kai kana kashi dabba tana zuwa jima'i kai kana zuwa jima'i ko ba haka ba duk abin da kake dabba tana yi amma kai kana da hankali ita ba ta da hankali kuma Allah ya fifita ka akan dukkan halittu walaqad karramna bani adam dan adam Allah ya fifita shi ya daukaka shi to ka shiga cikin wanda Allah ya fifita wanda Allah ya daukaka kai aiki da hankalinka dole kuma in har kai aiki da hankalinka shi addinin musulunci a hankalce ma ya tabbata zaka ga hankalinka kai idrak na cewa lalle Allah ne mai wannan wanda yake yin wannan abun kuma ya yi karhinka wanda yake yi karhinka kuma duk abin da yake zai yi zai in yace abota mishi kuma dole abota mai in yace zai kai ka wuta wutar zai kai ka kai hankali sai mi gaba yace wa man yukhrijul hayya min almayyit wa yukhrijul mayyita min alhayy wane ne yake fitar muku da matacce daga cikin rayayye kuma ya fitar muku da rayayye daga cikin matacce misali irin wannan iri daban-daban ne wane ne mai yin wannan Allah misali in aka ce da kwai da kaza wane ne babba na'am kaza daga ina ta fito daga kwai to wane ne babba da kaza da kwai kwai waye shi to ka gani irin wannan abubuwa kai waye kwan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hudo shi kwai abu ne sandararre matacce ne daga cikin wa kaza mai rai kuma aksin shi hallo sai hudo kaza daga cikin kwan to wannan misalin sai ka buga shi a cikin rayuwa gaba daya kaga mutumin kirki ya fito daga mummunan gida ko kuma mutumin walakantacce mutumin banza ya fito daga gida mai daraja kaga ya fito rayayye daga cikin matacce kuma daga can ya fito matacce daga cikin rayayye duka Allah hikima ce ta Allah Allah kada yake wannan abun shi yukhrijul hayya min almayyit wa yukhrijul mayyita min alhayy wa ne ne mai yin wannan yace Allah ne kuma ni yudabbiru al-amr wa ne ne yake canza al'amuran shi gaba ki daya tadbir al-umur shine kullu yawmin huwa fi sha'n kullun yana cikin sha'ani mu dau misali ruwa kawai da muka wani shin kun san adadin quantity din ruwa da yake saukowa adadin ruwa da yake ake sauko shi a duniya duk shekara sai la même quantité adadin shi ɗaya ne Allah yake saukowa hadisi ibn Abbas cewa duko ɗaya zai karuwa adadin ruwan da ya sauko bara shine zai sauko bana a duniya amma ya ne wani wuri babu ruwa wani wuri akwai ruwa to kullu yawmin huwa fi sha'n Allah ko da yaushe yudabbiru al-amr yana canza al'amuran shi
a canza wannan shekara a ba wa an can ruwa wannan a bar su su hori wannan shekara kuma a ba su ruwa wancan a bar su su hori wani bi Allah a cikin te kuma za a zuba ruwan za a zuba ruwan gaba daya ma ya zubo amma wannan adadin sai ya zubo haka Allah yi sunnatullahi ta alƙawo to ka gani wannan kadai tadbirul umur ne Allah ya canza wannan ya zama sarki a karye wannan ya zama to talaka a karye wannan ya zama mai arziki a karya shi yau shine talaka talak Allah yake abin shi yudabbirul amr iya dabbar al'amur shi canza kuma mu isa ba mu tambaye shi Allah me yasa kai haka amma mu zai tambaye mu a cikin dan karamar rayuwar da ya bamu ɗan karamar rayuwar da ya bamu daga kaza zuwa kaza zai tambaye mu ayyukan da muka yi mun yi alkhairi da rahamar shi ya sanya mu aljanna ya kankare mu zunuban mu mun yi sharri mun koma ba gare shi ya jefa su wuta wanda suka yi Allah kiyaye sai mu gaba wa yudabbiru al-amr ka tambaye su dukkan wannan abubuwa idan ka tambaye su fa sayaquluna Allah Allah da kanshi yace da ka ce waye mai kaza waye mai kaza waye mai kaza ka aurewa sun san Allah ne mai yin wannan su ce ai Allah ne wa yake sauko ruwa Allah ne wa yake cancanza al'amari Allah ne wa yake halitta Allah ne wa yake wato duk sun san wannan fa sai kulun Allah za su ce Allah ne wannan mene tauhidi ne na me ha rububiyya ko uluhiyya ban ji ba rububiyya na cewa shi ne rabbun abu shi ya yi su duk sun sani kenan mun sharaka mun gama fahimta na tauhidul rububiyya har ga wanda kusa bauta ma Allah da mu muka huce su da tauhidul uluhiyya tunda mun yarda shi wannan abun sai mu musulmi muka yarda kuma shi kadai zan wa bauta su kuma suka ce a'a an iya biya ta wani to kana an baje a mishi bauta kashi abun da inda ya bambanta tauhidi iri uku ne a wata ruwaya malamai sun kasama shi iri biyu iri uku tauhidul rububiyya tauhidul uluhiyya da tauhidul asma wa sifat tauhidul rububiyya shine muke bayani yanzu a nan cewa har wanda ba su yarda ba da Allah sun san Allah yake saukar da ruwa sun san Allah yake kashewa Allah yake rayawa amma ba wanda suka dauki ba akwai wasu wanda ake cewa naturalist wanda su dan natural ne a ɗabi'a ce a iska ce ta koro ta juya cikin teku ta tada kura sai ruwa ya evaporation ya yi sama da suka gangamu sai suka zama hadari da suka zama hadari sai iska ta kada su bisa yabisa ƙasa suka kwatsu shikenan da suka kwatsu tufratu min produil shalal duk kwatsuwa akwai zahi a cikinta sai suka saki ruwa ya zubo ƙasa tsirrai da suke ciki sai suka hudu shikenan da suka wuto dabbobi su ci mu ko mu kama dabbobin mu ci tsirran da suka wuto shikenan rayuwa ce yani circle ne na routine rutiniya a tabi'a a rutiniya su kawace haka ce rayuwa amma mu musulmi mun san waye iska waye korota waye gajimara waye kaza duk muka tambaye su ba za su iya bada amsa ba amma su a ruwan su kawai nature ne sai la nature tabi'a ce haka da za a yi ta yi kawai in ka mutu ma ka komo to wannan akida ce ta kawai sai mi gaba kul idan suka ce Allah ne mai yin wannan to kai annabi sallallahu alaihi wasallama ga ya musu afala tattaqun to shin ba zan ku yarda ba ku ji tsoron shi ba ku ji tsoron shi kun tabbata mun gamu da ku akan tauhidul rububiyya me yasa ba zan ku ji tsoron shi ba ku bi shi ku shiga tauhidul uluhiyya kun tabbata shi wannan abu kuma wanda ya wannan abun ya yi karhin ka wanda ya wannan abun abin da yace yi zai in yace zai sa ka wuta sa ka zai to me yasa ba zan ka ji tsoron Allah ba ka bi shi kai abin da yake so sai mai gaba Allah ya ce fadalikum Allah rabbukum alhaq wannan shine ubangijinku Allah rabbukum alhaq ubangijinku na gaskiya kalmar ubangiji da yawa kwanan nan ma an yi bayani wasu suna tambaya akan ubangiji wasu kristoci ne suke cewa suke da ana cewa Isa dan Allah suka ce Isa dan Allah mun ka ce ba dan shi bane ya suka ce ayi kuma kuna cewa ubangiji uban kenan mun ce ubangiji
to dan kasu zo wata ran su samu ku wata shubha a cikin wannan al'amari ya kamata ku gane kalma ce ta Hausa ubangiji menene giji abun yanzu misali wannan a dauke shi giji kenan ni me shi na zama uban shi wannan na wani ubangijin wannan nazara ce haka ne ba wannan bane ba ba uba ba muke ni wanda ya aiwo in kana ma za ta ka mun wani tangarda sai mu sauya ta eh Allah ba uba bane ba eh an gane da kyau ko wannan kalma ce kristoci ne suke so su sa wata shubha a cikin musulmi ubangiji ana nufin mai abu kalma ce ta Hausa kalma ce ta Hausa kuma kowace harshe ana faɗin kamar haka nan a cikin shi mai abun kowane harshe in ka dauka za gani haka nan mai abun wannan nawa ne ga ubangijin shi kaza wannan ubangijin shi kaza ai mu ce ba ubangiji Allah a ce ubane ne wani subhanahu wa ta'ala wa madha ba'da al-haq illa dalal Allah ya ce to me ke bayan gaskiya sai bata in dai baka bi gaskiya abinda ake fadi maka to ka bi bata hanya biyu ce ko ka bi ta Allah ko ka bi ta shaidan ka bi ta gaskiya balakata hamal aqaba minene fa hadainahu najdi muka shirye da shi hanya biyu hanya Allah da hanya shaidan in dai baka bi hanya Allah to ka bi hanya shaidan sai ka zabi wanda zaka bi kawai in ma ka bi hanya Allah ko ka bi hanya shaidan hanya biyu ce kawai a cikin rayuwarka in bayan gaskiya sai bata in ku baka cikin bata to kana kan gaskiya sai Allah ya ce fa anna tusrifun yaya kuke canza abubuwa ku kauda su daga kan mizanin su abinda ake so ku huta daga nan ku koma ba inda aka dora su ba gashi Allah yana gwada muku dalilan ayoyin shi dalla amun kunki kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu innahum la yu'minun haka ne kalmar ubangijin ka ta tabbata akan waɗanda suka yi fasikanci shine alladhina fasaqu ala alladhina kharaju min ta'atillah suka huta daga bin hanyar Allah sune fasaqu fasikai duk fusuk kalma ce wadda take ta huta daga ta'atillah kalmar Allah subhanahu wataala ta tabbata akan su annahum la yu'minu su ba su yin imani me yasa ganin nasu da zuciyar tasu da lisanin su can Allah me yace kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun yawan zunubi da suke ya lulube zuciyarsu ba ta gwada musu alkhairi ba su gani ganin su ba ya ganin alkhairi jin su ba su ganin jin alkhairi duk abin da zaka wani banza ne duk abin da za a yanzu wani irin wa'azi ne ba yi ba so nawa kana sauraron tafsirin qur'ani duk abin da za a wani duk wani irin wa'azi ne ka saurare shi in ma a television in ma a bisa mumbari rashuma in ma a gurin wa'azi in ma a gida ma ko a masallaci duk ka saurara menene ake so da kai yanzu aiki sauraron wancan da kake yi biye wuce a'a yanzu ya biye zauna a aikace ake so ai aiki ake so kai na Allah subhanahu wataala wani gyara ai kayanka wannan kaji tsoron Allah zai ci imani a zuciya ki saji amsa to zuciya da ta gyaru da bai gyaru ba annabi ya ga mana jewa zaka ce ma wani kaji tsoron Allah kai ka ai imani amsa shi ai imani a zuciya da ke mutum jahiliya gare to annabi ya ga mana yace mi inna fil jasadi mudra idha salahat صلح الجسد كله واذا فسد الجسد كله اتكين جikin mutum akwai wata tsoka idan tsokan nan ta gyaru dukkan jikin ka ya gyaru kenan zuciyar taka da ta gyaru da mun gani jikin naka ya gyaru واذا فسد ان ku ta bacewa annabi yace fasada jasad kullu dukkan jikin ya bace kenan ba hujja bace ka ce ma mutum a imani a zuciyar ki to inda zuciyar taka a gyara take da jikin naka ya gyaru amma da zuciyar taka ta bace shine jikin naka ya bace shine aka ce maka ji tsoron Allah an gane ko ci gaba فأنا تؤفكون قل هل
يا رسول الله كتيكا بدا تنبيهسو akan kafa musu hujjoji wadanda kuke bautata ma ba Allah ba kitiga bada tambayarsu sai Allah yace kul gaya musu hal min shurakaikum shin a cikin wadanda kuke gama bautarsu da Allah subhanahu wataala man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu shin akwai wanda zai iya fara halitta ya kago thumma yu'idu kuma ya sake kado shi ya daidaita shi ana akwai abun alaji da suke cewa in an mutu ba a tashi ya za a yi a iya tada kasussuwa da daddagabbu kashi ne ya lalace ya daddage ya zama kasa yaya za a yi a tado shi to shin a hankalce in ka duba kirkiro abu yayi wuya ko kuma tado shi in ya lalace wane yayi wuya wanda ya kirkiro shi da fari shi kirkirar ta yi wuya ko kuma in ya lalace inji moto wanda ya kirkiro shi na fari dan ya lalace gyaran buji da wani mai shi zai bashi wahala gyaran moto ko kuma ta yi kirebe ko mai shi zai bashi wahala mota wanda ya kirkiro ta da fari dan ta je ta yi fan da sauransu kuma dan gyaran nata shi zai bashi wahala to Allah da ya yi ka ba tare da ya kalla ba a gurin kowa shi ya kirkiro ka yanzu kuma da ka lalace kuma tada ka zai bashi wahala ina a hankalce ma ka duba gari to wannan aikin ka tambaye su mushrikan da suke gamawa wanda ba Allah ba a cikin shirkar da kuke gamawa wanda kuke ma abin da sai ake ma Allah akwai wanda zai iya kirkira halitta kuma ya sake tada ta babu kun ga anan hujjoji ne ake gaya musu daki daki na ziyarta su ji tsoron Allah su zo shi kadai su amakuta saboda ai can mun gama tauhidul rububiyya tare da su menene suka kiya tauhidul uluhiyya tauhidul uluhiyya ne ake kawo musu hujjoji da yawa da yawa kar su baude su bi wani Allah a sak su bi kawai ziyarta sai shi Allah qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad duka hujjojin da ake kafawa ne akan wannan sai Allah ya ce mini wa qulillahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu to Allah shi yake kago halitta kuma in ta faci hallo ya saki gyara ta ka gani Allah abinda ya kirkiro da kanshi ba ta da shi bai bashi wuya fa anna tufakun to me yasa kuke yankin ƙarya ba za ku yi ku kirkiro abun ku ce bai iya tadawa ko kuma babu mutuwa kai babu rayuwa bayan mutuwa kaga wannan hankali bai daura an gane ko wannan gaba daya yana mana bayani ne akan tauhidi kuma muka zo daga nan za mu tsaya insha Allah abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba ki daya abinda muka yi kuskure daga muna daga shedan Allah da ma'aikin shi ya fi da kuskure ana zance ne da yawa akan tauhidul rububiyya tauhidul uluhiyya domin aqidarka ta zamna aqidarka ta tabbata ka san wane ne kake ma bauta ka san kuma yaya ce bautai ka san duk abin da sai shi Allah ake ma wani makhluki bai isa ba kamar shi ko wane ne ko menene a garrasa maka aqida sahihiya wanda take aqida ta alqur'ani wanda Allah ya sako mana da hadisan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure daga mu ne daga shedan Allah ya kubuta da kuskure ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayen mu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon mun da komai tacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata komai dadin ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana inna سبحنا منادينا إيمانا آمنا بربكم فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.